Wai na rugo da gudu sai bayani nake ta yi. Sai wani ƙanina ya jawo ni ya ce, "Shin Google Drive ɗin nan da kike ta bayani menene ne shi?" Ni kuma na ce ban ga ta zama ba. Dole in zo in baza capacity. A wannan bidiyon za mu yi maganan menene Google Drive. Me amfanin wannan Google Drive ɗin? Wa'yanne irin ajiya za ka iya yi a cikin Google Drive ɗinka? Shin Google Drive ɗin nan ma yana da aminci? Sannan kuma zan nuna muku yadda za ku yi amfani da shi a sauƙaƙe. Google Drive wani sabis ne da ake iya ajiya na girgije daga Google. Wannan yana nufin ba sai kun aje files ɗinku a kwamfuta, a waya, a hard drive ko a USB ba. Za ku iya aje su a yanar gizo. Sannan za ku iya samun su duk inda kuke da kowane na'ura muddin kuna da intanet. Duk wanda yake da Gmail yana samun 15 gigabyte kyauta don fara amfani da shi. Shin wane irin files za ku iya ajiyewa a kan Google Drive ɗinku? A kan Google Drive za ku iya ajiya kowane irin file kamar yadda kuke ajiyewa a USB ɗinku a kwamfuta ko ma a waya. Za ku iya aje takardu wato Word ko PDF. Za ku iya aje spreadsheet ko presentation, hotuna da videos. Za kuma ku iya aje sauti. Kai har ta applications in kana so za ka iya sawa a wurin da files ɗinku wanda aka matse wato ko zipped folders. Me yasa amfani da Google Drive yake da muhimmanci? Na farko dai akwai ajiya. Idan kwamfutarka ko waya ta lalace, files ɗinka suna nan lafiya lau. Samun dama a ko'ina. Files ɗinka suna tare da kai ko a waya ko a kwamfuta ko ma a wata na'ura can ta daban. Sauƙi wurin rabawa. A maimakon ka rinƙa ɗora files ɗinka a kan email kana aikawa, za ka iya aika link kawai cikin sauƙi. Haɗin kai. Tare da Google Docs, Sheets da Slides, ku da abokan aikinku kuna iya aiki a kan file guda ɗaya a lokaci ɗaya daga ko'ina a cikin duniyan nan. Don samun ƙarin bayanin yadda za ka yi waɗannan abubuwan, duba videos ina da suka gabata. Shin Google Drive yana da aminci? Wannan tambaya ce mai matuƙar muhimmanci. Gatanan ku. A da can amma ba da wani daɗewa sosai ba. Wasiƙa ake rubutawa a kan takarda a aika. Ka ɗauka ka ga wata 'yar eya ne za ka aika mata da wasiƙa. Sai ka rubuta shi amma a haruffan da ba wanda ya sani daga kai sai ita. Ka ga ko ƙawar nan tata mai gulma wadda za ka ba wasiƙar ta kai mata ko ta buɗe ta ba ta iya karanta ta. Karanta wannan wasiƙa sai mai ita. To kwatankwacin haka Google yake ma files ɗinku. In ka ɗora su, Google zai ɓoye fayilolinka da lambar sirri wato encryption. Sai ka buɗe email ɗinka da kalmar sirri wato password ɗinka za ka iya karanta su. Don ƙara tsaro, ku tabbatar kuna amfani da kalmar sirri mai ƙarfi tare da kunna two-factor authentication. Yanzu bari in nuna muku yadda za ku gano Google Drive ɗinku. Za ka tafi kai tsaye zuwa Gmail ɗinka ka buɗe da kalmar sirrinka. In ka buɗe sama ta hannun dama za ka ga ɗigo tara. Ka danna wannan ɗigo taran. Kana dannawa zai buɗe ma applications ɗin da Gmail ke baka damar amfani da su. Kana kuma iya zuwa kai tsaye kan browser ɗinka ka rubuta drive.google.com. Shi zai kai ka kai tsaye zuwa Drive ɗinka ba tare da ka bi ta kan email ba.
Ta sama hannun hagu za ku ga inda aka rubuta New. Wannan shi ma zai baka damar yin abubuwa da yawa akan Google Drive ɗinka. A taƙaice, Google Drive na ba ku ajiya kyauta har 15 gigabytes. Yana taimaka muku wajen ajiye kowane irin fayil, ƙirƙirar Google Docs, aiki tare da abokanka ko abokan aikinka, yanda za ka ɗora takardunka ko files ɗinka a kan Google Drive, yanda kuma za ka tsara Google Drive ɗinka. Zan sa links ɗin videos ɗin nan a cikin description box ɗin bidiyon nan. Fasaha a sauwaƙe tare da Malamar Tech. Na gode.